ba so uku ba komai ba su bani yau su ne ba su yi ba a ce wai shi kenan kullum mutane suke ta wallahi assalamu alaikum Malam lahiya na kawo kana na magana lahiya tunda dai na cika fan ba so guda ba so biyu ba so uku ba a ce wai sai masu dadi aka ba na cika fan ya hade amma faɗa maka kani hadda san ba ta ne suka ne BBA ba BBA aka ce wannan BBA to ne komai yana tunda kun fahimta shikenan yanzu don Allah ai ma adalci har yanzu koyi masa ba yanzu haka mata ta mace muna tashi hankali da ita baka samu ba koyi ba samu ba masu dalihu dai aka ba to kuma ai da turo wasu mutane to ni wallahi koyi ba samu ba kai baka cikin ɗaya daga cikin waɗanda aka turo ba ban ɗaya daga cikin su an ce ko coronas ko miya na ai ta kawo wa dai ne ta cika coronavirus to yau malam da ya cika na ta hatu ta babu yanzu kana ji ga wani fam na an kawo shi ma na za a cika gashi nan wannan ƴan labai ya kawo hoton ka guda biyu wani ƴan labai wanga kawo fa men ko kana kawo naka to ka kawo naka hotuna passport ni ba yanzu ban faɗa maka shi ni ko mai cika fa da gani ni sai na yi ko da ne na ci buro uba ne dan ku haka yanzu bari in fara da wani duk kuɗi da kai sai ka bayar a'a la ta ai abin bai kai haka ba abin ma ya wuce haka shi malam ko abu a turo kuɗi ne ka ta yi ba turo min kuɗin ka to ban da shi to gashi nan na baka ka to ka wani tamar gebe wallahi na ci gidan banza